To, assalamu alaikum. Yau dai darasin namu na yau shine zamu nuna muku sabuwar hanyar samun kuɗin nan wacce aka yi launching din ta yau din nan 12 ga watan January 2021. Kamar yadda kuke gani, da Allah wanda bai danna subscribe ba, yi subscribe ga bakon shigowa wato ainihin wannan tasha ta mai albarka, sannan a danna like, sannan a danna sharing, kuma a taba kararrawa. To kai tsaye mu shiga cikin darasin. Kamar da yadda kuke gani yanzu haka gahi nan zamu shiga cikin darasin. To da ka dauko wayar ka dai ainihin yanzu zamu shiga cikin Chrome ne nan da kuke gani gata. To yauwa gashi nan Chrome din mu ya bude, Allah ya sa kwa yau muna da wato ainihin network mai karfi. To kai tsaye dai gashi nan wannan wato ainihin link din ya bude mana. Zan bar muku link din a wajen description. To kamar da kuke gani, direct access to H5 version, kamar yadda kuke gani zamu taba gurin direct din nan. Gashi nan kuna gani ya bude, gashi nan yana wato ainihin login zai bude. To muna fama dai da karancin network, abin da sai wato ainihin sai a hankali. Kamar yadda kuke gani dai gashi nan network ya wato ainihin tsaya. To yauwa kamar yadda kuke gani gashi nan ya ce user login. Kamar misali idan mun riga mun yi register ne, zamu zo mu sa lambar wayar mu sa passport din mu, sannan kuma mu je mu ci gaba da sha'anin mu. To yanzu tunda dai wato muna ainihin masu koya ne, zamu taba gashi nan da kuke gani nan kasa register, gashi nan kasa login, ga kuma register now. To kamar da kuke gani zamu taba register now din. Yauwa gashi nan ya nuna mana cewa user register, ga nan nickname, ga nan da sauransu dai kar ku manta. To kamar yadda dai kuke gani yau muna wato ainihin muna da network mai kyau. To kamar yadda kuke gani gashi nan ya nickname din nan, misali zamu sa Ibrahim. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun sa Ibrahim. Nan kuma zamu zo mu sa lambar wayar mu ne, misali kamar yadda kuke gani 081 ga nan 039255526. to kamar yadda kuke gani ga nan ya ce please enter email code. Kamar yadda kuke gani ga email code din mu nan ya ba mu C9C4. kamar yadda kuke gani ya ce mana mu sa. To sai mu zo mu zabi password dai suna son a sa password wato ainihin lambobi ne, zaka iya sa kamar guda 6, kamar in ce 090, mun sa guda 3 kenan, sai 09 misali. Kamar yadda kuke gani gashi nan zamu zo kasa mu ƙara maimaitawa 090 sai wato ainihin 09. to kamar yadda kuke gani gashi nan suka ce mana wato ainihin guda 8 suke so a sa, kamar yadda nan muka sa ba su kai 8 ba. to ku yi hakuri dai muna ci gaba da wannan din namu ne 090. to kamar yadda kuke gani ga nan mun sa 090. to ga nan password din mu insha Allah yayi kenan. to kawai sai mu zo nan da kuke ganin register now din nan, zamu taba akan shi. gashi nan yana processing, gashi nan. to ya ce mana sunan bai yi ba, kamar yadda kuke gani ga nan. bari mu sa Ibrahim, mu kara da wani abu kamar yadda muke so mu yi wato ainihin wannan yi register a halin da ake ciki. kuma network yana dan ba mu matsala, gashi nan za mu sake sawa. to kamar yadda kuke gani dai gashi nan za mu sake taba register. to gashi nan ya ce success, gashi nan alamun yayi kenan. gashi nan ya taho kai tsaye ya kawo mu dashboard din mu. to kamar yadda kuke gani insha Allah gashi nan suka yi mana bayani akan cewa the system has been updated and the recharging channel has been, gashi nan dai da sauransu dai. ba na tsaya saboda kan jawo muku lokaci, bata muku lokaci. suna maganar cewa yau din nan aka yi updating din wannan sabon platform. to yanzu a bidiyon mu na gaba za mu kawo muku ya za a yi recharging, sannan kuma yanda mutum zai yi making din kuɗi. gaskiya kwarai da gaske ku gwada wannan platform don wallahi za a samu alkhairi kwarai da gaske. ni a yanzu magana da ake ciki ne na riga na yi upgrading din nawa, saura yan sulallana kuma ya rage na ci gaba da dafiya. to ku biyo mu a cikin bidiyo na gaba wato ainihin mun gode kwarai.